ni da Abdulgafar wanda ka fi sani da Bazuka, CEO NA AMIGOS. So I'm popularly known as UK Pop at YouTube channel ina kuma UK Media Post. Za ku ji ɗan tambayoyi zan yi ma Bazuka a ɓangaren lifestyle ɗin shi wanda yake aiwatarwa a ɓangaren rayuwar shi, wanda maybe yana birge wasu ko kuma yana ɓata ma wasu. So za ku je daga bakin shi. Malam Bazuka, ina so in tambaye ka akan abubuwa da uku. Na ɗaya, na samu sunan Bazuka. Na biyu kuma suwa suka taɓa kiran ka suka ce wannan lifestyle ɗinka ya burge su, da kuma suwa ne suka taɓa kiran ka suka ce maka lifestyle ɗinka bai da kyau kana aikata ba daidai ba. Da farko dai ka ce idan na samu suna Bazuka. Kuma wani shi ne wannan suna ya samu asali ne tun zamanin yarinta. Haka ya isa. Sai yau tambaya ta biyu. Tambaya ta biyu kuma lifestyle ɗinka da wadawa ya taɓa kiran ka ya ce ma lifestyle ɗinka na burge shi. Daga jinsin mace ko namiji? Duka, both side. To mutane da yawa in an yabe ka wasu kuma za su kushe ka. To amma akwai wanda zai taɓa kiran ka wanda zai ɓata mare saboda akwai abinda in wani ma sai ya ɓata mare. Akwai tambayar da ko wani maka lifestyle ɗinka na burge ka zaka ji daɗi, akwai kuma wanda in ya tambaye ka lifestyle ɗinka na burge shi zaka ji ya ɓata mare. Gaskiya ne, yan akwai wasu wanda za su yi da niyyar kamar suka, amma yin su amfani da abin su kira ka suka ka za a yi, amma dai kuma za a yi kamar an yabe ka. Akwai wanda kuma za su kira ka tsakanin su da Allah suka ji ka burge su, za su kira ka su ma yan tambayoyi kuma su di praise ta. Kuma lifestyle ɗinka wanda ba ka burge su at all. To akwai mutane da dama, ai kasa ita rayuwa dama ba za ka zo da abu ka ce ka burge kowa ba. Za ka burge wasu kuma za su ji ma sun tsare ka, wani inda zai samu dama ma yana aika shi ka. Hakan. To a ɓangaren social media kuma me ka ba ƙarfi? Akwai Instagram, akwai Twitter, akwai Snapchat, akwai TikTok, akwai WhatsApp, akwai Facebook, wanda ka ba ƙarfi a cikin su. To gaskiya WhatsApp ne da Facebook. Na fi yin wayannan. To amma me dalilin da sa ka fi yin wayannan baka yi yin sauran ba? Saboda su yawanci wayancin duk yawanci mutanen da zaka gani strangers ne, baki baka san su ba. Sai ka ɗaya kayan build relationship an daɗe ana yi. Wannan ko duk wanda zaka yi WhatsApp da shi to kana da contact shi. Saboda shi yawanci duk wanda zaka ga kana chatting da shi kana da number shi, ka san shi kenan sosai. In kuma kana buƙatar kuma ka san wasu mutanen kuma ta waje, to shine zaka je ka tsanduma wayancan. To mutane suna cewa ka fi ba mata muhimmanci a ɓangaren lifestyle ɗinka, saboda kuna yin occasion, kuna yin program, amma kuma most especially su a ganin ka fi zuwa kusa da matan da yawa, ko suke zuwa wurin kuma kake zuwa wurin su, Allahu a'lam. To wannan kuma zan iya ce ma kana kan hanya, amma ita da ma rayuwa dole kai jinsin namiji, idan ka cika mu'amala da namiji ana iya a dinga fasara. Su kuma mata su maza abokanin ka suna son lokacin ka. Kowa na da lokacin shi. Su mata sai an haɗa occasion misali an je, sannan har za ka ba su attention. Mutum ne ka gaito shi saboda kai yanzu dole za ka ba shi. Yanzu kuma za mu koma ɓangaren social media da ka ba ƙarfi, wanda ka san suke cewa ba abin da kake aiwatawa da daddare da rana da safe. In yanzu ma zan duba kana cikin wannan abu. So an ce kana yawan yin magana a social media ɓangaren Real Amigos group na WhatsApp. So shi wannan ne dalilin da yasa ka ba shi karfi a cikin tattalin naka ma? To shi abin da yasa shi wannan zai iya cewa kamar rayuwa ta ne. Dalilin da yasa na ce ma haka, group ne na WhatsApp. Aka creating din shi wasu 'yan shekaru da su wuce. Za ka yi ga mutane uku wanda suka saka ginshikin faɗaɗa wannan group din? Uku ko biyu. Mutum uku zuwa biyu, wanda su ne cabinet din cikin group din, wanda su ne suka asasa wannan group su har yanzu ya faɗaɗa a kasan shi. Akwai Alori wanda ake cewa babban bola, wanda ke shiga bola yana mutu. Amma yana ga yawancin fuska ne a cikin. Sannan kuma akwai Magu. Ne full name din Magu. Yakubu Sani Muhammadu Magu. Shi wannan kawai da su bin nan. Akwai wanda su kuma a group din nan kuna ganin kamar an fi sanin su. Na ɗaya zan iya ce maka akwai officer, akwai a ja magana, akwai waɗanda kuma ba ya kama sunansu ba. To suna cikin officials wayannan. Kaga dole za a san suna ba da contribution sosai. To kaga dole za a san su. To ɓangaren mata wace wadda ka fi irin su a cikin wannan group?
na san ko ba komai akwai da kuna dan dating da ita ko ba komai akwai da kuke dating da ita ni gaskiya ban da wanda nake dating da ita cikin group ba a wannan magana kamar sa a dan yi challenge to ai na san abu na tana tabbacin abin da na hudu ba wanda nake dating da ita cikin group a nan ne muka kawo ƙarshen shirin wannan tattaunawa da Abdulgafar Bazuka. A ƙarshe zan miƙa wa Abdulgafar Bazuka da wayan su maganganu guda biyu wanda zai rihe mu wannan tattaunawa da shi. To magana dai ita ce dai zai iya cewa mutane ko bai biye mu ta wannan channel din UK Media Post a TikTok, sannan kuma UK Media Post kuma again a YouTube, sai kuma duk wanda bai cikin Amigos sai nemo ya shiga.